da muna tattauna wani tsohon aboki mun haɗu an daɗe ba a haɗu ba kawai sai wani malami gashi da zabgegge mu ragaggen wando zai ce ya shabab anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal الحديث في المسجد يأكل الحسنات كما تأكل النار الخطايا الحطب سنتي أقعد يا شيخنا yazo ya ce ya ku samari ku daina hira. Annabi ya ce hira a masallaci tana cinye lada kamar yadda ice ke cinye wuta ke cin ice. Sai na ce mishi to algaba ta malam dan zauna mana. Na ce hal min maqdurika ya sheikhna an tukhbirana biman akhraj hadha alhadith wa man sahahahu min a'immatina. Sai ya ce la hadha hadith rasulillah. Na ce algafata malam za ka iya gaya mana cikin malamai waye fitar da wannan hadisi, malamanmu da suka gabata waye inganta wannan hadisi. Sai ce wannan hadisin annabi ne. Na ce ai ban yi musu ba, amma waye fitar da shi kuma waye inganta shi. sai shiru sai na ce hadha alhadith hadithun da'ifun ya sheikh. Sai ya miƙe ya ce kullal ahadith indakum da'ifa kulluha da'ifa ana arifukum. ce ai na san ku kukan duk hadisai irin ku duk da'ifai ne. Shikenan ya gama hayane shi. Dama kusa da gidanmu yake, mahauci ne shi, bai san na san shi ba. Shi ran nan da na gangaro sai na ce mishi amma ka san cewa ran nan kai ma ka yi surutu a masallaci. Hayaniya ya miƙe yana yi ya fi minti 5 har muka haƙura muka fita muka ba shi wuri. Ka kawo hadisi ce annabi ya ce wanda ya surutu ko hira a masallaci zunuban shi za su cinye kamar yadda wuta ke cinye kirare. Kai ma ka yi hadisa, kai ma ka yi zance, kai ma ka yi surutu, ka yi hayaniya. Sai ce to wai mu duk hadisai da'ifai ne. Na ce a'a, hadisai akwai sahihai akwai da'ifai, amma ba ma cewa a rinka jawo hadisai kawai haka siddan. Na ce kana jin za ka wuni zabga wa nama wuka sannan kuma ka zo hadisai da yadda kake so ka ɗiba? To galibin abin da yake faruwa kenan. Ga su nan alhazanmu suka je, wasu ustazai ne, wani sabon zuwa ne, JJC sabon alhaji. In ya je ga wani da zabgegen gemu, kawai in ya gan shi a wani wuri yana sintira gudu, shi ma sai ya ci gaba da yin gudu. Yaya? sai ya ce mishi sunna a gina a ina a ina. Na fata an gane. Saboda mu a ƙasar mun ga mutum da gemu da ɗagaggen wando alaman malanta ce ko, to su a ƙasashen su ba haka bane, al'adar su ce. Kama a nan ƙasar ne in ka gaba fulatani da ɗagaggen wando dalili ne akan shi salafi ne, al'adar su ce kawai. To haka Afghanistan, Pakistan, ina ne